Ya Allah. Assalamu alaikum. Ya Allah. An zo lafiya. An zo lafiya. Ya Allah. A gida. Ya an dawo ke. To shi ke dawo. Assalamu alaikum. Na wani ku. Alaikum assalam. Baki muka yi yau a gida? Dari ne. An ce ne mu shigo da shi. Ku da zuwa. Assalamu alaikum. Wa alaikum salam. Alhaji Wali. Na'am. Barka da shigowa. Wani lafiya. Ka shigo lafiya? Lafiya lau. Ya hanya? Lafiya lau. Masha Allah. Yawa mutanen gida. Lafiya lau. Ya jama'a kuma. Alhamdulillah sai Kwana biyu. wallahi sai godiya. Wai gida kin ga Alhaji Wali. Alhaji yau kai ne a kankaran namu. Ya gida ya jama'a gida. Lafiya kalau ya hanya. Lafiya lau. Ya aka ji da mutan gida. Yawwa. Alhaji kowa lafiya. Kowa lafiya insha Allah. Barka da zuwa. Yawwa. Alhaji muna godiya. To, na gode. Wallahi da abun arzikin nan da kake mana wallahi godiya muke. Gaskiya ni na gode. Allah ya saka da alheri. Ubangiji Allah ya ƙara buɗe. Amin Alhaji. Allah ya tabbatar da alheri. Amin ba. Na gode. Wani gida. Mun gode. Alhaji Wali ba gajiya. Da ka bar shi. Ba ku Da ka bar shi. Kai anya na karba kuwa Allah ya saka da alheri. To Allah ya albarka. Ya Alhaji mun gode. Allah ya tsare. A ga da mutan gidan. Wani gida. Alhaji Saboda Allah da irin wannan abun arzikin da dan tarikin ne yake mana. wallahi mutumin arziki ne sosai sosai. Saboda Allah da ina muna samun irin wasu a karkaran nan ai ba daga nan ba. Da garin mu Kano. Kai to Allah yadda yariyar nan ba abin da zai hana mu bashi. Insha Allah sai ta aure shi. Saboda haka ni ina son goyon bayan ki 100%. Ai na baka. Kina ji na dan in ba kin goya min baya ba to yariyar nan za ta fadda ni. Insha Allah. Na ga yadda take yi. Na ga yadda take za ta fadda ni. Kina ji na abin da nake so da ke dan Allah dan Allah ki bani goyon bayan 100%. Saboda yariyar nan ta mallaki wannan yaro. Kina ji na ba tana ciki ba. Saboda haka magana ya rage tsakanin ki da ita. Kina ji na ko yanda za a yi. Me gida? Ran da abin arzikin da aka kawo mana. Saka masa da alheri. Ba mu gani. Hankali da ya hankali ba gida. Nauyi. Ba dole ba. Na tunani ba daga nan ba. Kai Alhaji. Zanuwa ce. Wane? Manya-manyan zanuwa. Ba masu sa zan yi na biyu. Ta yi kushi. Yaryamu akwai farin jini. Ba ya albarka. Kin fito wankan ne kuma ba kin yi magana ba. Kin Ake abun arziki ne ya same ni shi yasa ma duk na bi na sha'afa. Ya mata. Magana. kuma waye ka wannan Alhaji Wali ne. Alhaji Wali. Ni gaskiya umma na ga miki ba na son mutumin nan na ga ya mu. Kun so ba shagaba nan naki ba? Sai na ci kafar uwarki ta baya. Alhaji batta da ni. Kai. Batta da ni in ba bakin ciki ba. Ta ya za mu haifi ƴanmu kuma tana mana bakin ciki. Wannan laifin ki ne. Wallahi laifin ki ne. Gaskiya ba zan labunta irin wannan abu ba laifin ki ne. Alhaji kullum sai na zaune da ita ne mata magana amma ban san me yasa ba ta ji. Amma ba damuwa za mu game da ita. Bari zan je in dawo. Bari ta fito bayi. Ba ta je wanka ba za mu game da ita. Bari in fito. Bari in dawo. Sai ka dawo. So na faɗa cikin mafarki yaya zane yan uwa. Kar da ka ce baka amsa ba dan ba za na aminta ba. Cikin mafarki na rabu da zuciyarki. Hawa uga daga ki amince kar da ki ce da ni ba ki so na. Cikin mafarki ka kama da so da kauna. Naki kawo na ka ce za ka yi wani sana zan amshi kalmar ta kauna. Kamar ki a zuciya ta yi tasiri a gani.
ki fara mai fara'a in sami ki aina yi sa'a in mata ki saurare ni kai da ki ce da ni a'a kaunar ki a zuciyata ga zahirin ta san babu akan ki ba dare rana dole za da ke addu'a an kare murmure gafure kyala sakare zan jure kare da ki ce ba ki so na cikin mafarki ka kama da so da kauna nake kauna kada ka ce za ka yi nasara zan amshi kalmar ta kauna so na faɗa cikin mafarki yaya zane yan uwa kare da ka ce baka amsa ba dan ba za na aminta ba kare da ki ce da ni ba ki so na kalmar da kake faɗi na riga na gane ina ka doso bani labarin mafarkin da kai a kaina in kana so idaniyar ka suna ta nuna akwai wasu sabo da ka kunso in ka furtan na yarda sai fansa hannu na amso yawan so da ka ci kuma so da ka ci har zance ka ki ka dace ka ci daga a cikin mafarki habade cikin mafarki da rabu da zuciyarki kada ka ce za ka yi nasara zan amshi kalmar ta kauna mafarki na da karuhi na ganki kina ta gaske inda kalaman soke ka zo gona har ya sa da farki da na gane ki ya ce nan a cikin bacin daga na miki shi da gani kike shi ya safa a zuciya ki kalarki lamunci karki ce ki waje na kalmar so da kauna kalmar so